ka je ka yi tsafi wani kashe wani domin ka yi arziki, ko ka haukata wani don ka yi arziki. Wani ɗan kasuwa ne makwabcinka ne yana da kwastomomi, sai ka je ka yi wani tsafe-tsafenka, abubuwansa su tarwatse, kai kuma naka yi kyau. Wannan kana bata lokaci, wai rayuwan kan ta duniya ne kawai. Akwai lahira fa. Ubangiji ta ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Mutane ba sa zaton da tashe su alkiyama ne, ba sa tamani ne. Rana mai girma, ranar da zaka tsaya gaban Ubangiji subhanahu wataala. Ai ya kamata ka sani cewa rayuwar ba ta duniya kai, to in ka kashe wani kai zaka dawama ne. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. Ubangiji ta'ala yace ma ya Rasulullahi, wallahi ba mu sanya wani dan adam ya dawama a duniya ba, idan ka mutu su kuma za su dawama ne. Don wani yayi burin mutuwan wani, to shi zai hana ya mutu ne? Imam Shafi ya ce tamanna unasun an amuta fa in amut fa tilka sabilul lasu fiha bi awhadi. Wasu na burin mutu, in na mutu ai ba ni kadai bane. Duk yanda ka dade a duniya zaka tafi, kuma zaka je ka dandana kodanka. Kuma duk mutumin da ya sa sihiri ko yake zuwa a masa ko yake yi, wallahi bai da rabo a lahira. Ubangiji ta ce wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sun sani duk wanda ya zabi sihiri, ya zabi tsafi, bai da rabo a lahira. To tunda baka da rabo a lahira, me amfanin ka? Duniyan zaka dawoma ne, kwana nawa ne zaka tafi ka tafi lahiran? Don kayi arziki. Wallahi wasu sun dauka in su yanda suke yi musulmi ne, yanda suke neman arzikin ta kowace hanya, ta tsafe-tsafen, ta halaka mutane ta kowane hali, sai ka ɗauka ma anya suna tunanin mutuwa kuwa, anya sun yi imani da ranar lahira kuwa? Wanda imani da ranar lahira zai yi wannan? Ka san cewa za ka mutu a tashe ka, ka shiga kabari, a tashe ka ranar kiyama a tambaye ka, kuma kake irin waɗannan abubuwa, ka ce haramun har ka nemi ka haukata ɗan uwanka ko ka halaka ɗan uwanka. أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما هجأوا وناموا وقد خلقوا لأمر لو رأته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا ممات ثم قبر ثم حشر وتوبيخ وأحوال عظام ليوم الحشر قد علمت أناس وصلوا من مخافته وصاموا ونحن إذا أمرنا أو نهينا كأهل الكافي أيقاظ الرقاد. da za ka san wa'annan abubuwan, wallahi da baraka iya bacci ba, ka mutu ka je a sa ka a kabari, a tashe ka a kabarin, a ce kayi kaza, kai dan wane jikan, a fallasa ka a gaban jama'a, kai dan wane jikan wane, kayi kaza, ga tsorace da tashin hankali tun daga cikin kabarin har tashin alkiyama din. Inda ka san wannan ba za ka kwanta kai bacci ba, ballantana ka je kana cin haramun, ko kana kokarin halaka yan uwanka, ko kana musu hassada kan abun duniyar kwananta nawa ne? Idan baka mutu ba ma ba za ta kare ba ne? Ai za ta tashi. Ko baka mutu ba za ta tashi, ba za ta tashi kuma ta barka ba. So da haka mu ji tsoron Allah. Abu na ƙarshe, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa la tazalu qadama abdin yawm al-qiyamati hatta yus'alu an arba'in: an umrihi fima afna, wa an shababihi fima amla, wa an ilmihi fima amila bihi, wa ammalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Zuciyan dugadugan dan adam an yi tashi alƙiyama ba za su guce ba sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda hudu. Za a tambaye ka dangane da ƙuruciyanka, an shababihi fima abla, ƙuruciyanka ya ka karar da ita ne? Cikin sabon Allah, cikin shirka, cikin bidiyoyi, cikin neman haramun, cin haramun, cikin zinace da barna da shashanci, Allah sai ya tambaye ka. Ko kuma ka yi ƙoƙarin ka fahimci addininka lokacin da kake matashi, kana bautan Allah ta'ala, kana gudun haramun, kana ƙoƙarin kare mutuncinka, wannan shine ka ci riba. Za a tambaye ka kuma dangane da rayuwarka, ya ka karar da ita daga farko zuwa ƙarshe, cikin bin Allah ko sabawa Allah. A tambaye ka dangane da iliminka, ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Ilimin da ka sani, ka fahimta na addinin musulunci, ba sai ka zama malami ba. Duk abin da ka sani, in ba ka san zina haramun ba ne, ka kaurace wa zina? Cin giya haramun, shan kwaya, cin haramun ne, ka kaurace wa cin haramun? Duk sai an tambaye ka, wannan duka ilimi ne. Duk wani abin da ka sani na halal da haram, ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Na wajibi ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Ka yi sallah, ka yi azumi, duk Allah sai ya tambaye ka wa'annan abubuwa ne. Idan ka kasa amsawa kuma za ka shiga wutar jahannama, kai ne farko wanda za a fara fura wutar jahannama da shi.
sannan na ƙarshe za a tambaye ka tambaya biyu akan dukiya. Ka duba duk sauran tambaya ɗaya ne. Dukiya ƙodociyanka ya ka tsufar da ita, rayuwarka ya ka ƙarar da ita, iliminka ka yi aiki da shi, amma dukiya kuma min aina tasabahu wa fima anfaqa. Dukiya tambaya biyu, ya ka same ta kuma ya ka sarrafa ta. Ka same ta ta hanyar halal ko ta hanyar haramun? Da ka zo kashewa ka kashe ta hanyar halal ko ta hanyar haramun? Ka duba hadarin dukiya malam. Tambaya guda biyu, kuma duk abun fa rayuwar duniya ne. To ne wace zai ruɗe ka? Sai ka faɗa ranar alkiyama ya kai ka samu wannan dukiyar. In haramun ne sai ka yi bayani, in halal ne sai ka yi bayani. Da ka zo kashewan ta halal ko ta haramun, duk kowanne sai an kama ka ta ɓangarori guda biyu. Idan ka kasa ba da amsa kai ma ka san inda za ka tafi. Idan haramun ne wutar jahannama za ka tafi. Idan halal ne, in ba ta da yawa sosai to za ka tafi da masu tafiya. Ita ma idan ta yawa, ko da halal ɗin ne sai talakawa sun shiga aljanna da shekara 500 kafin ka shiga, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawadata masu arziki da yawa, manzon su ya ce sai talakawa sun shiga aljanna da shekara 500 kafin su shiga, suna farfaji alkiyama. Ka duba ta halal ɗin ma fa kenan. Shekara 500 talaka yana aljanna, kai kuma kana nan kana jiran hisabi, ana ta lissafi. Ina za ka je? To don Allah in ta haramun ne ba, ina za ka sa kanka idan haramun ka tara? Sau da haka mu ji tsoron Allah. Duniya wallahi ba komai ba ne, mata'un ne, gurur, rayuwa ce ta ruɗi, kawai karka ruɗu da ita. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah.